Bismillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullah. A bidiyon da ya gabata na yi bayani akan ƙa'ida wadda ake sanin a mafita ta harafi da ita. Daga nan kuma na yi bayani akan mafita ta farko daga cikin mafita 17 da muke da su. Insha Allah ta'ala a cikin wannan bidiyo za mu ga mafita ta biyu da ta uku da ta hudu kuma da haruffan da ke fita daga gare su kamar yadda za mu gani a rubuce. Mafita ta biyu al-makhraj ath-thani, ma'ana mafita ta biyu aqsa al-halq, ma'ana yani ab'adahu, ma'ana ƙasan makoshi ko kuma a ce mafi nisan makoshi, ma'ana in an ka yi kwatanta shi da misali baki, kun ga nan shine mafi zama ƙasa, to wannan can ƙasan makoshi kenan. Wa yakhruju min harfani, harafi biyu suna fita daga gare shi. Wa huma sune alhamzatu wal ha'u, sune hamza da ha'un. Sai mafita ta uku al-makhraj ath-thalith, mafita ta uku wasatul halq, ma'ana tsakiyar makoshi ko makogoro. Wa yakhruju minhu harfani, shima wannan tsakiyar makogoro harafi biyu ke fita daga gare shi. Wa huma sune al-ain wal ha'u al-muhmalatani, sune ainun da ha'un waɗanda ba su da ɗigo. Al-makhraj ar-rabi'u, sai mafita ta hudu ita kuma adna al-halq, yani aqrabuhu, ma'ana kusan ko kuma a ce mafi kusan a makogoro ko makoshi. Min mayil fam, wanda yake bima baki, ma'ana wanda ake kusa ga baki, ma'ana dai saman makoshi. Wa yakhruju minhu harfani, shima harafi biyu suna fita daga gare shi. Wa huma sune al-ghain wal kha'u mu'jamatani, sune ghainun da kha'un masu digo kamar yadda muke gani ana. Yanzu misali idan muka ɗauka nan wannan abin shine zanen shine mi makogoro, nan shine mafi ƙasan makogoro, nan shine ma'ana abin nan aqsal halq, nan shine tsakiya ma'ana wasdul halq, nan shine wanda ke mafi kusa ma'ana shine mi adnal halq. To kun ga nan na ƙasa ga baki ɗaya hamza da ha'un suna fita daga gare shi, na tsakiya ha'un da ainun ke fita daga gare shi, kuma saman makoshi ga baki ɗaya shi kuma ha'un da ghainun suna fita. Ma'ana dai idan mun fahimta anan haruffan mu guda 6 na idhari da mun yi can baya suna fita ne daga makogoro ko makoshi ga baki ɗaya. Abinda nake so a fahimta anan shine mafita ta uku da ta hudu, mafita ta biyu da ta uku da ta hudu duka suna fita daga, ana samun su ne daga makogoro. Ta biyu ita ce ƙasan makogoro ga baki ɗaya inda hamza da ha'un ke fita daga gare shi. Sai ta biyu ta uku ita ce tsakiyar makogoro inda ainun da ha'un ke fita. Sai ta hudu mafi kusan makogoro ko kuma saman makogoro ga baki ɗaya wanda a kusa ga baki, shi kuma shi ma ana samun haruffa biyu suna fita daga gare shi, su ne mi ghainun da kha'un. Insha Allah ta'ala nan zan dakata. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.